Jama'a barka da zuwa makullin gida. Wannan tasha ta mu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan illoli da rashin shan ruwan isasshe ke haifarwa. Lokacin sanyi da yawa daga cikinmu ba mu damu da shan ruwa kwata-kwata ba, alhalin mun san dukkan halittun jikin mutum na buƙatar ruwa domin gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Ga kaɗan daga cikin matsalolin da rashin shan ruwan akan lokaci zai iya kawo maka. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar da muka faɗa muku. Illolin rashin shan ruwan isasshe. Illolin da rashin shan ruwan isasshe ke haifarwa. Na ɗaya akwai tumshewar fata da sauran tsufa. Na biyu rashin iya narkar da abinci da aka ci da wahala wajen fitar da bahaya. Na uku gyambon ciki. Masu ulcer shi ya fi tashi ne lokacin sanyi fiye da lokacin zafi, kaso da 75 cikin 100. Na hudu rama. Na biyar ciwon gaɓoɓi. Na shida zafin jiki. Na bakwai rashin kuzari da saurin gajiya. Na takwas ciwon koda. Na tara hatsarin kamuwa da cutar mutuwar rabin jiki. Na goma ciwon kai. Ga bayani daga wasu masana, ƙarancin shan ruwan yana iya haifar da canjin ɗabi'a, yana iya rage kaifin basirar ɗan adam, sannan yana haifar da cutar mantuwa da kuma sa mutum ya dinga jin raɗaɗi fiye da na da yana yawan shan ruwa. Don haka ya kamata mutane su kiyaye rashin shan ruwa. Amfanin shan ruwa da safe kafin a ci komai. Shan ruwa da zarar an tashi da safe yana matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Masana fannin kimiyya sun yi bincike akan hakan. Masu bibiyar mu a wannan kafa mai albarka sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin amfanin su. Na ɗaya ciwon kai. Na biyu ciwon jiki. Na uku daidaita tsarin bugun zuciya. Na hudu amosanin gabbai. Na biyar farfadiya. Na shida daidaita jikin da ya wuce kima. Na bakwai asma. Na takwas ciwon koda. Na tara cututtukan da ke cikin fitsari. Na goma ciwon suga. Jama'a Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin gida ta ku ce.